subhanahu wa ta'ala, wanda cikin ikonsa da yardarsa da ganin damarsa da amincewarsa bisa kaddarawarsa Allah ya kawo mu yau tara ga watan Rabiul Thani, shekara ta hijirar manzon tsira annabi Muhammad tsira da mutum Allah su kara tabbata a gare shi, shekara ta hijira 1440, wanda ya daidai da 14 ga watan 11 na haihuwar annabi Isa ɗan na Maryam. Yau da haihuwar annabi Isa ana cewa shekara 2021. Idan ba manta ba, wannan zai zama darasin farko a wannan littafi, darasi na biyu a wannan masallaci. A ruwan farko mun yi bayani gwargwadon hali akan sahabbai da falalarsu da girmansu da kimansu da matsayinsu. Yau za mu tashi sahabin farko a wannan littafi, suwar min hayati sahaba, wato Anas bin Malik, shafi na 13 a littafi. Yau ga mu da Anas dan Malik, Allah ya kara mai yadda. Allahumma rzuqhu malan wa waladan wa barik lahu min du'a'ir rasuli sallallahu alaihi wa sallam. Daga cikin addu'ar manzon Allah da yayi ma wannan sahabi shine manzon sallallahu alaihi wasallam yace, Allahumma ya ubangiji Allah, ya Allah, ya Allah, urzuqhu malan, Allah ka azurta shi da dukiya. Allah ka azurta Anas dan Malik da dukiya. Wa waladan, kuma Allah ka azurta shi da 'ya'ya. Idan ka bashi dukiya, ka bashi 'ya'ya, wa barik lahu, Allah ka yi masa albarka. Wannan addu'a manzon Allah ne ya yi wa Anas dan Malik. Kaga ko ai ya more. Ko a tarihin Anas dan Malik a ce ba a faɗi komai ba sai wannan addu'ar, a ce daga cikin tarihin Anas dan Malik manzo sallallahu alaihi wasallam ya yi ma Anas addu'a, ya ce Allah ka azurta Anas da dukiya, ka azurta shi da 'ya'ya, kuma Allah ka yi masa albarka. An gama ko ba a gama ba? Yanzu kawai sai mu rufe littafin mu ce mun yi tarihin Anas dan Malik, za mu fahimci wani mutum ne wanda manzon Allah ya yi mai addu'a. Manzon Allah to ba ma a ce Sudes, limamin Makka kenan ko jagora minista na Masjidil Haramain ko, to a ce shi Sudes din ya daga hannu ya ce ya Allah ka yi ma wani albarka. Yanzu ka more ko baka more ba? To balantana dawo ma anguwar, a ce limamin da yake anguwar ya daga hannu ya ma addu'a, ai ka more. To balantana a ce Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine ya ma addu'a. Kaga shi yana daga cikin balalar sahabi Anas bin Malik, annabi ya mai addu'a. Kana Anas bin Malik fi umril ward. Anas bin Malik da ya kasance lokacin da yake farkon rayuwarsa, in an ce umril ward shine lokacin da yana furan farko a rayuwarsa. Yana karamin yaro, danyi jagab, yana tasowa dan yaro karami. Ina laqabatu ummuhu al-Umaysa, lokacin da mahaifiyarsa ana ce mata Gumaysa ko kuma Rumaysa. An yi sabani cikin suna, wasu na ganin cewa sunan maman Anas dan Malik Rumaysa, wasu kuma suna ganin sunan mamanta Gumaysa. To ita Rumaysa lokacin da ta lakana mai ash-shahadataini, kalmar shahada, wa atra'at fu'adahul gabba bi hubbin nabiyyil islam Muhammad bin Abdullah afdalus salatu wa azkatu salam. Wa atra'at, ta cika fu'adahu, zuciyar Anas din, al-gab, wadda take danya, yarinyar zuciyar nan, danyar zuciyar nan tana karama. Ita Rumaysa ta cika zuciyar dam da me bi hubbin nabi, da san annabin musulunci Muhammad dan Abdullahi, tsira da amincin Allah tabbata a gare shi. Abu na farko da uwar ta yi shine ta ɗauko yaron ta cusa mai kaunar manzon Allah.
ana jin tarihin Anas ko aikin mahaifiyarsa sai ta sa mai kaunar annabi, saboda shi har mahaifin Anas din shi Malik din da ya ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana zuwa Madina ya tambaye labarin annabi gaba ɗaya aka gaya mai, aka ce amma annabin bai bari a sha giya, shi kuma ya ce komai na manzon Allah ya yi mun, amma inda za a samu matsala da ni a ce yau a hana ni shan giya ba na taɓa iya yin addinin da ke hana a sha giya, don haka zan gudu in bangaren nan ba da ni ba za a zauna, domin an ce in ya zo ba zai bari a sha giya ba, ni kuma babu abin da zai hana ni shan giya, don haka tunda musulunci zai hana ni shan giya to ba zan yi musulunci ba. Ya tattara ina shi ta ce to mu in ya zo mu yi yaya, ta ce in ya zo ko ku bi shi in yadda ya ce ku yi amma ni ba da ni ba. Ya tattara ina shi aka yi bangaren ya mutu har ya mutu bai dawo garin ba. To Anas dan Malik din mahaifiyar ta tusa mai kaunar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa shugifa Anas bihi hubban ala sama. Zuciyar Anas ta lulluɓu da san gani da sauraron manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga jin labarin manzon Allah zuciyar Anas ta kamu da kaunar annabi. Wala garwa ba abun mamaki bane. Fal uzur shi kunne ta ta'ashaqu qabla al-'ayn ahyana, wasu lokuta kafin ido ya ga abu kunne yana faɗayin abu, kafin wato kunne in ya ji abu kafin ido ya gani sai zuciya kawai ta kamu da kaunar abu. Yana faruwa ko bai faruwa? Inda za ka sai yana faruwa akwai da yawa ba su taɓa ganin Buhari ba, wani bai taɓa ganin Buhari ba, amma duk duniya ba wanda yake so irin Buhari. Ina nufin a wancan lokacin har wanda ma bai taɓa ganin Buhari ba sun da ana ta sai baba wani yana ta sai baba bai taɓa ganin sai baban ba, haka ne ko ba ka ba? Mulkin sai baban ma bai san shi ba, shi ne kawai ya ga an ce akwai baba Buhari dukkan wanda ya dangwala mai ya taɓa ganin shi. To haka yana faruwa haka, baka taɓa ganin abu ba amma ka ji ka kamu da san abu. Akwai ma wani har kati ma aka dinga siya, wani bai taɓa ganin Buhari ba amma kati aka zo aka ce ana siyan kati a tura mu Buhari ya kamfen ya samu ci shugaban kasa. Da yawa wanda suka tura katin ba su taɓa ganin shi ba, haka ne ko ba haka ba? Wanda ran da ya ci suka dinga auka furr akan mashin ba ana ta tsalle suna ta murna, da yawa daga cikin su ko a TV ma ba su taɓa ganin shi ba, haka ne ko ba haka ba? To zuciya yakan sa ka so wani abin da da ba taɓa gani ba. Wa kam tamanna al-gulamu sagir an yamdiya ila nabiyyi fi Makkah. Wannan yaro karami ya sha burin, ya sha tamanni fatan an yamdiya ila nabiyyi, ya kama hanya tafi gurin manzansa fi Makkah a can garin Makkah. Yaron ya so ya sha ya ji kawai shi ba abin da yake so illa ya tafi gurin annabi, aw ya fi da rasulul a'zam sallallahu alaihi wa sallam, ko kuma manzon Allah ya zo garin mafi Yasrib, bai zo garin Madina, li yas'ada bi ru'yahu, dan ya samu damar rabauta da ganin annabi, wa yahna'u bi luqyahu, ya ji dadin aduwa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yaro ne karami amma yana jin ina ma wani sanadiya ya sa ya tafi Makka, ko kuma ina ma wani sanadiya ya sa annabi ya baro Makka ya taho Madina domin kawai ya ga manzon Allah. Yaro bai kai ko ina ba ya kamu da kaunar annabi. Lam yamdi ala dhalika tawil waqti, ba dade ba akan haka, hatta sarafi yathriba al-mahzuza, labari yawa tsagarin Madina, al-mahzuza tsarariya, al-magbuta wadda take abin sha'awa. Kaga har gobe ana sha'awar Madina ko? Annan nabiyya salawatullahi wa salamuhu alaihi, aka ce labari ya shiga garin Madina cewa nan dai manzo Allah tsira da aminci tabbata a gare shi, wa sahibahu as-siddiq, da shi da abokinsa Abubakar Siddiq, labari ya shiga Madina fi tariqi ilaiha, aka ce ga annabi da Abubakar suna hanyar zuwa Madina. Abin ne ma ya samu wurin Anas ko bai samu ba. Fagamaratil bahajatu kulla baitin, murna ya cika kowane gida, wa mala'atil farhatu kulla qalbin, kowane zuciya kauna da farin ciki ya cika ta. Wa ta'allaqatil uyun wal qulub bit tariqil maymun allazi yahmilu qutan nabiy sallallahu alaihi wasallam wa sahibuhu ila Yasriba. Babu abin da kake gani illa kowa ya zira ido
yana kallon hanyar da manzon Allah zai iso da shi da abokinsa zuwa Madina. Wa akada da fitiyanu yushi'una ma'a ishraqati kulli sabahi, yara suna ta yadawa kowane safiya labarin cewa anna Muhammadan karija, kuna da labarin Muhammad ya zo, kuna da labarin annabi yana tafe. Fakana yas'a ilayhi Anas ma'a sa'ina min auladis siga, cikin masu zuwa yaɗawan tambayar wai annabi ya zo, shin kuna da labarin annabi zai zo, cikin masu wannan albishir din hadda Anas dan Malik. Lakin nan sai dai shi Anas din idan an je sa ido a hanya a ga hanyar da annabin zai zo, la yara shay'an, shi Anas sai a je a tsara ido a yini tun safi har dare, tunda sun ji labarin annabi ya baro Makka ga yana zuwa Madina. To za a je ana kallon kofar da annabi zai shigo Madina tun safi har dare, mutane suke cincirindo saboda kaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Anas in ya zira ido la yara shay'an, amma baya ganin komai. Fa ya'udu ka inan mahzunan, sai ya dawo a tabe mahzunan yana bakin ciki cewa na je ban gani ba, yana bakin cikin bai samu ganin manzon Allah ba. To ai annabi ne bai shigo ba. Wa fi dhati sabahi, a wata safiya shadiyil andar, mai daɗin kamshi, wata safiya kamshi yana kadawa, nadirar ruwa mai daɗin kallo. A tafar rijal fi Yathriba, mutane suka dinga ihu a garin Madina, ana ta jin daɗi, ana murna, ana cewa inna Muhammadan, yau dai Muhammad lalle wa sahibahu da abokinsa gadawa qaribaini min al-Madina, at any moment za su shigo garin Makka, garin Madina, sun zo kusa, a kowane lokaci Muhammad da abokinsa za su zo. Fatafikar rijal yattajihuna nahwa tariq al-maymun, mutane suka ruga da gudu, dama mai suke jira zuwa annabi da Abubakar, ko suka ruga da gudu bakin hanya, allazi yahmilu ilayhi an-nabiyul huda wal khair, hanya da take dauke da annabin shari'a da annabin alkhair. Suka je bakin hanya suka sa ido suka ainan ne zai shigo. Yau da an samu labari ya musa ya matso. Wa madaw yatasabaquna ilayhi jama'atin, gungu na jama'a suna ta yan rigirgi. Haba malam, yadda sahabi yake son manzon Allah ba ai wani mutum mai kaunar annabi irin sahabbai ba. Su fa sahabbai saboda kaunar annabi da abin da yace su yi suke. A yanzu ba za ka samu mai kaunar annabi sama da su ba, ko akwai? Da haka shi sa ma ake cewa ko da wani abu za ka yi da sunan kana kaunar annabi, in ka ga sahabbai ba su yi ba, da wannan abin kaunar annabi ne da su sahabban su yi. Ba san ko an gane ba. Da san annabi ne wannan abin, to da su sahabban ne za su fara. Waɗannan sahabbai da mutane suka ruga aka tintsirindo a bakin hanya, ya taqallalu asrabun min sigarin fitiya, yara matasa suna gogoriyo da su za a rido ala wujuhihim farhatun, farin ciki yana bayyana a fuskokinsu, ta gamuru kulubahum sagira, farin cikin yana rufe zukatansu. Ga yaro dan kuciri amma malam yana murna, yana tsalle, yana jin daɗi. Yau ne bai barin kan hanyar nan sai ya ga wucewar manzon Allah. Ana ganewa? Idan kana so ka gane irin wannan, sai ana hawan sallah. Idan ana hawan sallah kuma mutanen garin suna son sarki, idan sarki, mu a garinmu ana fahimta, a garinmu Katsina, idan ana hawan sallah, idan sarakuna hakimai na ta wucewa, idan sarki ya matso kusa sai ka ji wani bindiga daram, da ka ji daram sai ka ce halo, daga gurin manya da yara da kowa suna murna sarki ya matso. Ana fahimta? Idan ya ƙara matsowa aka ƙara buga bindiga, 'yan bindiga za sai kaga 'yan tauri sun fara wucewa, kaga dawaki, kaga yaran sarki, kaga waye, kaga wasu dawaki an jero su farare, su matan sarki ne, ba wanda yake hawan wannan dawakin. Zuwa ta in wannan dawakin sun gama wucewa sai kaga wasu shirgan mayaka da ɗirgarar doki sun zo sun sa sarki a tsakiya sun fara wucewa,
sai ka ga wasu masu sarka su ma sun zo masu sai ka ƙara jin dukan bindiga, to yanzu sai ka ga lema ya fito, to da ka ga lema yanzu wanda za ka gani next shine sarki. Sai ka ga mutane wanda yake inuwa, wanda yake nesa, wanda yake sai a ruko da gudu a zo a tarurin ka ga ana ɗage, kowa ba wanda yake so gani a ranar sai sarki yana zuwa ka jana Allah ya ƙara ma imani, Allah ya ƙara ma lafiya. Yake mutum muna son sarkinmu, ko ina ma suna son sarkin su ko ina ba da labari da garin mu ce kaga ana ta mai addu'a na alkhairi, Allah ya ƙara masa rakunan mu gaba ɗaya lafiya. To ina buga misali ne sai kaga kowa yana ta murna yana ma sarkin sa addu'a. Ana fahimta su manya shugabanni addu'a ake musu, Allah ya ƙara musu imani da lafiya. To haka mutane suka taru a hanya, na ba da misali da wancan ne ka san in za a taru danganin sarki, to in yau aka ce ma manzon Allah zai wuce a wannan hanyar, haba mala ai ranar mutanen da za su mutu wurin garin manzon Allah Allah ko yayi yawa su, haka ne ko ba haka ba? To amma ba zai wuce ba saboda manzo sallallahu alaihi wasallam baya raye ko bai. Da ya zo a wannan lokaci zai wuce, tatakhallaluhum asrabun min sigaril fityan tuzaqridu ala wujuhihim farhatun tagmuru qulubahum as-saghira wa tutri'u afidatahum al-fatiya. Farin ciki yana lallaba zuciyarsu kuma yana tuttulowa daga cikin zukatansu, yaro ne amma yana murna yana tsalle zai ga manzo sallallahu alaihi wasallam. Wa kana fi daliyati haula isbiya, daga cikin 'yan gaba-gaba wanda suke gaba-gaba cikin 'yan yaran akwai Anas bin Malik al-Ansari, akwai Anas dan Malik yana cikin 'yan gaba-gaban ganin manzon Allah. Aqbala Rasul salawatullahi wa salamuhu alaihi ma'a sahibihi Siddiq. Aba kwatsam sai ga manzon Allah da shi da abokinsa Abubakar Siddiq. Wa mabaya bayna azhuril jumhur, suka taho a gaba na taron jama'a az-zakhiratu min ar-rijal wal wildan, waɗanda suke ta cinkoso tsakanin rijal maza wal wildan da yara kanana. Kaga tun nan ma sahabban suna da tarbiyya, ba a cakuduwa maza da mata a titi, mata suna girgiza nono da duwawu sun sa kaya na marasa mutunci, an haɗe maza da mata. Kaga wannan ba karantarwa musulunci ba ne. Shi yasa duk inda musulunci yake raba maza yake raba mata. Allah ka sa mu gane, Allah ka shirya da mu. Da haka a nan wurin sahabban maza ne da yara an taru, amma niswa, amma mata al-muqaddarat, waɗanda suke a al-mustaqirratu fi hudurihinna ay buyutuhunna, su matan suna daga gidaje, sai dai mace ta taka turmi ta leko da idanta tana so ta ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga tun lokacin ba kafin zuwa manzo Allah Madina, maza mata a gida suke tsayawa. Ana fahimta? Ashe ko yanzu za a yi wani abu na sunan san manzo sallallahu alaihi wasallam, mata su fito titi suna guje-guje suna tsalle-tsalle ana raye-raye, kaga bai kamata ba. Kamata ya mata su yi nasu farin cikin a gida, maza da yara kuma su fito su yi nasu a waje. Haka shi ya fi kama da karantarwar manzo sallallahu alaihi wasallam. وجعلنا ماتا والسبايا الصغيرة فقد علونا سطوح المنازل. matan da yara ƙanana suna saman katanga, waja'alna yatara aina ar-rasul sallallahu salamu alaihi, suna leƙen manzon Allah tsira da aminci tabbata a gare shi. Wa yaqulna, suna cewa ayyuhum huwa wai a cikin mutanen nan guda biyu waye ne annabin a cikinsu? Ba ma su iya gane shi ba, amma suna cewa waye ne a ciki. Fa kana zalika yawman mashhudan, wannan yini, wannan rana, Anas dan Malik yace ta kasance rana wadda take abin tarihi, babbar rana. Zalla Anas bin Malik yazkuru, Anas dan Malik ya daɗe a duniya yana tuna wannan ranar da annabi ya shigo, an taru an yi cinturundu,
mata suna cewa waye ne a cikin su annabi, yara na tsalle suna murna suna cewa sun ganshi, iyaye sun ɗora 'ya'yansu a wuya ba ne a sama na ganshi, kowa yana murna annabi ya shigo Madina. Anas dan Malik kullum sai ya ba da labari ya shiru a ce bai kake tunawa, ya ce ina tuna ranar da manzon Allah ya zo mana Madina, hatta nan ya fa'ala al-mi'a min umrihi, har sai da Anas dan Malik ya shekara 100 a duniya, kullum sai ya ba da labarin shigowar Madinar manzon Allah saboda kaunar annabi. Makarar Rasul al-Karim sallallahu alaihi wasallam yastaqirru bil Madina, annabi yana zama a garin Madina, hatta ja'at Gumaisa'u, sai wannan mata Gumaisa'u bintu Milhan ta zo ta samu manzon Allah, ummu Anas kenan ko Rumaisa ta zo ta samu manzon Allah, wa kana ma'aha gulamu as-sagir, a tare da ita ta zo da yaranta dan karamin yaron nan, wa huwa yas'a baina yadayha, yaron yana tafiya a tare da ita, yana gabanta, wa du'abatahu tanusari ala kabinuhu, gashinsa yana da yawan gashi, gashin ya kwanta har yana taɓa kuncinsa. Ana ganewa ko in kana so ka gane irin gashin sai ka kalla yaran Indiyawa, an fahimta, yaran Indiyawa ba ne kaga suna da gashi ba, haka gashin da yawa ba irin kar a ce gashi da yawa ka ɗauka irin wanda yaran mu suke bari mutum ya bar gashi. Mu gashin mu a halittar mu da Allah ya yi mu baƙaƙe, mu gashi bai mana kyau. A halittar Larabawa da Indiyawa su kuma gashi yana musu kyau, ba san kwana ganewa ba. Idan Balarabe ya bar gashi malam in ka kalle shi sai ka ƙara kallon shi. Ko wani zamanin Umar ɗan Khattab yana da tunannen kyau kuma ya je bar gashi, domin samari an ce wai wani ya bar gashi ya yi kyau zamanin Umar, ya wani ya ce to ai ni ma shi yasa nake barin gashi. Shi wancan da ya bar gashi ya yi kyau, mata in suna tafiya ba sai ka matarka kana tafiya da matarka sai ta riga kallon shi saboda ya burge ta. Kishi ya ja mutum ya fara fuskar matar ta kalle da nan bar kallon shi, ya ce ya wuri, kuma zuwa an jima ta dan ƙara kallon shi saboda ya bar gashi ya yi kyau. Umar ya ce ku kamo shi, aka kamo mutumin, Umar ya ce ku kamo wanzami, aka kawo wanzami, Umar ya ce ku sida gashi tas. Da aka gama aski aka yi mai kwalliyar molo, kan yana walƙiya yana kalkali, sai zaman to kana tafiya da matarka inda kallon shi take yanzu sai ta tsaya can tana kallon shi, domin yanzu da aka yi mai aski ya fi da kyau. Umar ya ce to kai za ka bar gari, domin kai fitina ne yanzu. To su Larabawa in sun bar gashin su sai su kyau, amma ka kalle mu a ɗabi'ar mu duk wanda ya bar gashinsa cunkoso haka sai ya ma kama da ɓeran daji. Duk mai gashi ka kalle shi su suna ga kaman ka banda abun gayi ma gayi ikon Allah. Malam ka bar gashi ka Allah ya sauwaka. Malam da an san wani abu mai ado to ba wanda zai sha'awa, domin irin kalan gashin mu in ya cinkoso wari yake yi, in ya zufa tana fita daga cikin mu, gashin yana rika wari yana rika doyi. Wani zai ce to ai ina wankewa, ai in ka wanke minti 30 awa ɗaya duk wanda ka je kusa da shi zai kosa ka wuce saboda wari gashi ne, ta yi kai bara ka jima. Sannan mu kuma a halittar mu da kalan fatan mu, tunda mu fatan mu baka ce gashin mu baki, sai mu zo mu saje da gashin da fuskar mu, in an yi rana mun yi zufa sai a kasa bambance daidai ina gashin ya tsaya. To shi yasa zaman lafiyan ka je kai aski, zaman lafiyan ka yi me kai aski. Mu gashi baya kyau da halittar, Allah ya sa matasan mu sun ci. Wani ya je ya bar wani dodo hakan na abun ga yana, Allah ka shirya da wani. To shi Anas dan Malik ya bar gashi har gashin ya kwanta ya zubo yana taɓa kuma tunsa da bayan sana, kyau yayi kenan, ana ganewa. Summa hayyatin nabi alaihi salatu wassalam, matar ina ta zo, mahaifiyar ina ta zo da yara, wurin wa ta zo, wurin manzan Allah ta shigo ko, wa qalat ta ce ya rasulullah, ya manzan Allah, lam yabqa rajulun wala imra'atun min al-ansar illa waqad at'afaka bi tuhfatin. Tace ya ma'aikin Allah, a garin nan babu wani mutum da ya saura ko wata mata da ta rage a Madina illa face waqad at'afaka bi tuhfatin, face sai da ta kawo ma kyauta, ta zo ta ce ga na ta kyautar, kowa ta baka kyauta, kowa ya zo ce ya Rasulullah ga kyauta na, kowa na baka kyauta.
matar ta ce wa inni ta ce na duba ni na ga la ajidu ma utifuka bihi ba abin da zan dauka na kawo ma da ce ga nawa kyautan ban da shi ban ga abin da zan baka ba na duba duk abin da na daga zan baka sai na ga karfin wannan abu ana ganewa gaira ibni haza na ga ba wanda zan baka kyauta in ban da wannan yaron nawa gashi na baka kyauta ko ruwa ban yadda daga yau ka ƙara ɗebo ruwan alwala ba duk abin da kake so yaron nan yi ma har ran da za ka ga duniya ana fahimta ta kawo ma maza Allah wa dan aiki fa kuzu ta ce ka rike shi fa yakdimka ma shi'ita duk aikin da kake so ka sa shi yaron yi ma fa hashan nabi sallallahu alaihi wasallam manzon Allah ya kalli yaro yayi murna lilfata yayi farin ciki da wannan yaron karamin yaron nan babba shi yayi mai farin ciki yayi murna wa masara asabu annabi ya dauko hannunsa ya shafi kan yaron biyadihi sharifa da hannun manzo Allah mai albarka wa masa du'abatahu manzo Allah ya shafi har kumatun yaron ya shafi kumatun bi anamilihi nadiya da annayensa ya tsinsa masu albarka da ni'ima wa dammahu ila ahli annabi ya dau yaron ya ce shiga cikin gida wurin iyali ya hada shi da iyalinsa ya ce shiga ka zama dan gida kana Anas bin Malik au Unais Anas dan Malik ya kasance ko kuma a ce Unais in an ce Unais dan karamin Anas kenan ko kama kanu yunaduna tadlilan kamar yadda ake kiransa saboda a nuna dan karantarsa in an ce Unais shine dan Anas ana gane a ce dan Anaso irin an fahimta Anas ko dan Anas haka an fahimta fil ashirati min umrihi yana shekara 10 a rayuwarsa yawma sa'ida bi khidmatin nabi sallallahu alaihi wasallam ya rabauta da yi wa manzon Allah hidima yana ɗan shekara 10 yake wa hidima manzo sallallahu alaihi wasallam hidima wa zalla ya ishi fi karafihi aka nan ya ci gaba da rayuwa a ƙarƙashin kulawar manzon Allah a gidansa wari ayatihi da kulawarsa ila Allah kan nabiyul karim sallallahu alaihi wasallam bin rafiqil a'la har annabi ya bar duniya Anas yana tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duk inda kaga manzon Allah zaka ga Anas tun daga yana shekara 10 ya haɗu da annabi suke tare har annabi ya bar duniya sallallahu alaihi wasallam fa kanat muddatu sobatihi lahu 10 sanawati kamilat tsawon kwanaki shekarun da Anas yayi yana tare da manzon Allah tsawon shekara 10 ne na halafiya min hadi ya samu shiriyar hadiya wato shiriyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ma zakka bihi nafsuhu abinda ya tsarkake kansa da shi wa amin hadisi imam al-abi sadrahu ya koyi daga hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yawan hadisan da sai da zuciyar Anas ta cika da me da hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wa arafa min ahwalihi wa akhbarihi yasan halin manzon Allah da labaransa hadisansa wa asrarihi da sirrorin manzon Allah wa shama'ilihi da halayensa bayan ya'rifu ahadun siwa wanda da cikin sa wanda ba Anas ba akwai abun da shi Anas ne sani dangane da halin manzon Allah da wani sahabin bai sani ba shekara 10 ai ba kwana 10 bace ko kana tare da mutum shekara 10 ka karance shi ciki da waje وقد لقي أنس بن مالك من كريم معاملة النبي صلى الله وسلم عليه halayen manzon Allah masu kyau da Anas ya haɗu da su malam yasfar bihi waladun min walidi wanda wani ɗama bai samu irin kyawawan halayen daga wurin babansa ba wanda aka min nabili shama'il ya kunkwati dada ɗan halaye manzo sallallahu alaihi wasallam wa dalilin fasa'ilihi da ɗabi'un manzon Allah masu girma masu kyau ma taqbidu alaihi dunya wanda ya gasa wato ya haɗe ya gasa duniya ya zagaye duniya da su bannatruk li Anas al-hadis mu bar labarin ga Anas da kansa ya ba mu labarin halayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an ba'd suwaril al-wadda'a dangane da halayen manzon Allah masu kyau masu haske min hadhihi al-mu'amalat al-karima daga cikin waɗannan mu'amala masu kyau allati laqiyaha fi ri'abin nabi sallallahu alaihi wasallam wanda ya haɗu da ita a wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wurin kulawar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a asabi
al-karim sallallahu alaihi wasallam mai hakuri bar shi ba mu labarin irin hakurin da ya samu daga wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wa huwa biha adil domin shi yafi mu sanin irin hakurin manzon Allah wa ala wasfiya aqwa kuma shi yafi iya bayani yafi mu karfin iya da zai ba mu labarin irin hakuri na manzon Allah qala Anas bin Malik Anas dan Malik yace kana rasulullahi sallallahu alaihi min ahsanin nasi khuluqan inda kyan dabi'u ne kyan hali babu kamar manzon Allah wa arhabihim sadaran da zurfin kirji daukan laifi kowane iri yaro mai laifi ya kauda kai mace ce mai laifi ya kauda kai bawaye mai laifi ya kauda kai babu irin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa awfarihim hananan kai cikan tausayi ba wanda ya kai manzon Allah cikan tausayi ana ganewa tausayi ba wanda ya kai manzon Allah in ka zage shi sai ma alheri wani ya shigo masallaci ya cika juma'a annabi na hudu ba ya daga hannu a sahun baya can karshe ya daga hannu annabi ya doka tambaya ne kai kake so bawan Allah da ya dinga zungura mu manzon Allah zaki masallacin na hankalin kowa ya tashi amma annabi bai ce a ce mai komai ba wanda ya ce mai komai sai da ya gama zagin kaf manzon Allah ya ce ka gama annabi ya ce ku daura kuni guda 100 ku bashi kyauta tunda ya zage mu ya kamata mu biya ladan zagi raƙumi kamar yanzu ka zagi mutum ya zage ka ka ce a bashi miliyan 100 miliyan ba 100 kuma da raƙumi a yanzu sai ya kai kusan miliyan ko to ku bashi raƙumi 100 tunda ya zage mu bai kamata ya tafi haka ba ya duba baya ya ce ni wai za a ba raƙumi 100 ko akwai wani ne a baya na domin ni duka da cancanta kuma an mun kyauta ya juya ya goyi ko wani za a ba raƙumi a bayan shi annabi ya ce mun mai kyauta ya yi mamaki ku ƙara mai raƙumi 100 tunda ya yi mamaki ku ƙara mai 100 ya ce wai tsaya ni ne ake magana a kai na za a ba raƙumi koko annabi ya ce tunda ya ƙara mamaki ku ƙara mai 100 ya fita ya je da kudu ya samu wanda suka turo shi ya ce mai kuka ce zai yi ma Muhammad bin Abdullah suka ce zage shi ya ce to ba ma ni ba in a cikin ku akwai wanda ya haifu a wurin mahaifiyarsa shi ya zage shi a nan ya sai zage shi ya ce ashe wanda kuka tura na wurin shi ku ne mutanen banza ba shi ba ya ce to daga yau duk wanda ya zage shi shi wannan wanda ya zage shi zai tafi lahira kyawun hali nawa haƙuri irin nawa manzo sallallahu alaihi wasallam ku bari Anas ya ba mu labarin irin haƙurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kuma Anas yace ya fi kowa haƙuri faqad arsalani yawman wata rana ma annabi ya aike ni li hajatin ya mai bukata fa kharajtu na fita naje inda annabi ya aike ni wa qasadtu sibyanan yal'abuna fi suq naga yara suna wasa a kasuwa kawai sai na nufa wurin wasan su ne al'aba ma domin ni ma na je a yi wasan da ni yaro ya tafi ya ga ana wasa ai shi ma sai ya dan tsaya wala azab ila ma amarani ban ma na ma manta ma da aike ni ban tafi wurin ba falan ma sirtu ilayhim lokacin da aka gama wasa na je wurin sha'artu bi insanin yaqifu qalbi sai na ji alamar wani mutum yana tsaye a bayana yana tabani wa ya akuzu bi saudi yana jawo min riga bal tafattu na juya irin in fisge ni a rabu da ni in yi wasa ina juyawa fa idza rasulullahi sallallahu alaihi wasallam sai naga ashe manzon Allah kai yaro bai je ba yaro je so ma siga ka sha ko ka tafi aiki tun safe karfe 8 yaro bai dawo ba 9 10 ka je neman yaro ka ganshi filin kwallo karfe 11 ana ganewa ka ba shi 1000 siyo siga ya dawo ma da canjin 800 a hawan mota an je neman yaro an tsince shi a filin kwallo kuma ka je right handed gashi ka kama shi a filin kwallo akwai rikici ko babu ya bata simu kai karshe ma kudin da ka haife shi kudin masu fadi can garin buga kwallo ma kudin sun zube ba 1000 ba aike ba biyan bukata ko kaga in ka kama yaron nan sai abin da aliyu ana sai ce ina jin mutum da na waiga sai na ga manzon Allah ne nan gaba na ya fara hankali na ya tashi jikina na rawa ya bi ta sun yace abun mamaki sai na ga manzon Allah yana mun dariya shi dariya ma na bashi ai sai da na aike ka nan ka zo kana ta tsalle kana ta wasan amma ban ce na aike ka waya ko annabi sai ya ce mun yawo ne kai dan Anas yaya dan Anas yaya azhabta haisu abartuka ka ma je inda na aike ka
ko kananan tunda zakara kama zai a hanyar dawa ne ka tsaya wasa fartakabtu wa qultu na'am sai na ce inni zahibul ana ya rasulullah yanzu ne ni dama ina hanyar ne zan tafi yanzu ana ganewa ana sai ce wallahi na rantse muku da Allah a ranar laqad qadimtu 10 sinina shekara 10 turnai ina mai hidima fa ma qala li shay'in sana'atu ban taba yin wani abu ba ya ce min lima sana'ata dan me yasa kai kaza wala li shay'in taraktu lima taraktu ko kuma da kiyin wani abu ya ce min dan me yasa kai kaza ba in da ya gani shi kenan in ba ban yi ba shi ya doka da kanshi ya je kaga anan da ya haife shi ya ce ka tafi ya ce yanzu ne dai zan dan je ina hanyar ne yanzu ina kan tafiyar ne cikin tafiyar ne bai ce mai baka ji sai shi ya dale shi to ina kudin a fasa kudin masu zube kaga ya ce bai taba mun fara to waye da dan shi shekara 10 bai taba ce mata me yasa baka je ko kai kaza ko baka ba to yaran ma yanzu kana in baka ba lan ai su na dadin ma dan na dade ba ana fahimta na yanzu in baka hadawa ma wani sai ma ka hada da duka tarbiyyar ta yi fakalar rasul salawatullahi wa salamu alaihi idza nada anas saggarahu annabi ya kasance in ya kira anas yana san tasgirin suna da habbuban wa tazlilan saboda girmama anas da kuma ƙara san shi da nuna ziga shi fataratan yunadi ya unas wani lokacin ma annabi ya ce ya unas ya dan anasu ukura ya bunayya wani lokacin ya ce ya dan dana wa kana yubdiqu alaihi min nasaihi wa mawa'izihi ma mala qalbuhu wa malaka qalbuhu wani lokacin ba maza Allah yakan faɗa daga cikin abubuwan da yake ma'anas wa'azi yana cewa ya bunayya ya dana in kadarta in za ka iya an tusbiha wa tumsiya wa laysa fi qalbika ghishun li ahadin fawqa in za ka iya wayewar gari kai yammaci gari ya waye ma kai yammaci ya zama ba ka da haushin kowa a ranka ka je ka aikata in za ka iya ya jama'a za ka iya cire kowa a ranka ba ruwanka da kowa in safe haddare gari ya waye ko ma mutum ya ma abu ka ce kanka kaiwa in za ka iya ka kai haka annabi ya ce ka ma anas wani lokacin ya ce ya bunayya ya kai dana inna zalika min sunnati kaga cire komai a rai ka kijin haushin kowa sunnata ne wa man ahya sunnati annabi ya ce wanda ya raye sunnata fa kadi ahabbani wannan shine masoyina duk wanda ya zo ce ma shi ahlus sunna ne kace gabata mala yana daga cikin sunna ba a kwana da mutum a rai ba a yini da shi a rai ba a tashi da shi a rai in kun yi hatsaniya da mutum na yanzu ne ko me zo ka faɗa mai ku yi duk abin da za ku yi amma ana gamawa kuma an riga mun wuce wurin amma ahlus sunna yau shekara da shekaru ana gaba sai an yi magana mutum ya zo ce shi sunna ne kuma in kai magana ma wani ma ya zo ce ma zagin shi kai to amma a ina wace irin sunna ce da gaba ni ban san irin wannan sunna ba ahlus sunna da ahlus sunna ana gaba to sai an yi magana ma a ce ahlus sunna ne yanzu tun anan kun fara gane cewa irin wannan tarihi na sahabbai sai dai mu ji ba dai mu aiki da shi ba sahabban su gaba ɗaya sunnar su ta manzo Allah da suke bi da gaske suke bi har ma ba su kwana da haushin kowa ko su yi da haushin kowa idan ana jin ahlus sunna na gaskiya to sai kawai ka fara aunawa yanzu mun baka mu maki ka auna ka ga tsakaninmu da Allah haka muke sai gara ba kawai mu fito mu ce mu ne munafukai in za mu yi karara kawai mu ce munafukai ne in kuma muna so mu kare munafunci akan munafunci mu ce to muna dan kwatanta amma dai ba wani kwatanta sai gaskiya da gaskiya kawai Allah dai tsira da mu Allah ya sa mu tsira a lahira wa man ahabbani annabi ya ce kaga wanda ya so ni kana mai fil janna to ka kasance tare da ni a cikin aljanna muna tare ya bunayya yace ya dana idza dakalta ala ahlika duk sadda ka shiga gidanka fasallin kai sallama kar ka shiga kai tsaye kai sallama ma iyalinka mutum nawa ke shiga gidansu tsaya ko sai assalamu alaikum wa rahmatullah mata ta ce wa alaikum salam wa rahmatullah sai su shiga tsakaninmu da Allah muna sallama ko sallama da shiga muke assalamu alaikum sai abu ya shiga ta ji ma bata ji ba jama'a kuna gane ma wannan karatun kuwa to ni shi yasa tun farko ban koyi muku na ce kawai karatun nan ku zo mu a bakar wanda ya ce wai dan mi koyi da su kawai ku zo mu yi musu tashi da wanda zai iya to ga dai nan mun fara ji ko tun yanzu an fara jin wasu ba ma bai ko yace in zaka shiga gida kai sallama
yakun barakatan alaika, sallaman da zaka yi zai zama albarka akan ka, wa ala ahli baitika kuma zai zama albarka a iyalin gidanka. Ka yi musu addu'a kai albarka kuma gidanka ya albarka, kuma ranar shedan ba zai bi ka ba. In ba kai sallama ba kana shiga gidan sai shedan ya nuna ma sai ka ga kofin nan tun da zaka fita kai kenan wurin har ka je ka dawo kai ba ma a yi shara ba, da an yi shara ai da an ɗauki wannan takarda. Haka zai gaya ma, amma yanzu ka sallame shi a waje shedan bai shigo gidan ba. Aisha Anas bin Malik ba da wafatin Rasul alaihi salatu wassalam na yifa. Anas bin Malik bayan Rasul manzo Allah ya rayu rayuwa sama da 80 ama shekara da 80. Mala khilala asdur ilman min ilmin Rasul azim. Sai ilimi ya cika wannan shekarun dam da ilimi daga ilimin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa atra fi al-uqul fiqhan min fiqhin nubuwa ya sun cika wannan shekaru sun cika dam da fikihu ilimi irin ilimi na annabta. Wa ahya fi al-qulub bima basahu bayna sahaba wa tabi'in, ya raya wato zukata da abin da ya watsa na ilimi tsakanin sahabbai da tabi'ai min hadi nabi sallallahu alaihi wasallam, daga shiriyar manzo Allah sira da mutum sabata a gare shi. Wa ma abu da abin da ya yada fil nasu a cikin mutane min sharifi aqwalir rasulil a'zam sallallahu alaihi wasallam, daga maganganu na manzo Allah masu girma sira da mutum tabbata a gare shi. Wa dalili af'alihi da ayyukan sa manya ana ganewa a gurguje. Wa gada Anas ala tuli hada al-umr al-madina marji'an lil muslimina. Anas dan Malik ya wayi gari a garin Madina ya zama makoma a wurin musulmai. Yafza'una ilayhi kullama akala alaihim amrun, suna zuwa gare shi nisan da aka yi wani umarni ya rikita su, wani al'amari ya tsaya musu. Wa yu'awwiluna alaihi, suna tsayawa su koma su kai fatawa zuwa gare su. Idan wani abu ya zo suka ruɗe ba su gane ba, ya ji a neman fatawa a gare shi. Kullama staglaqa ala af'alihim hukumun, nisan da wani hukunci ya kulle masu min zalika, amma cikin abubuwan da aka je aka nemi fatawa wurinsa, annabawan mumari, wasu masu gardama fi dini a cikin addini, ja'alu yatakallamuna fi subuti audin nabi sallallahu alaihi wasallam yawm al-qiyama, sai suna gardama wannan su ce akwai al-kausara, akwai al-kausara na manzo Allah a ranar al-qiyama, wannan su ce babu. Sai aka zo wurin Anas aka tambaye shi me gaskiya akwai al-kausara ko babu, fa kala sai Anas ya ce ma kuntu azunnu an aisha hatta ara amsalahu, yace ban taba tunanin zan yi tsawon rai an na rayu na zo yin ga ire-iren ku a duniya ba. Ya tamaru na fil hawa, wadanda za su dinga gardama wai akwai wannan arafin ko babu wannan teku. Laqad taraktu ajaiza qalbi, yace a bayan mu can ma tsofaffi ma tusalli wahidatun min hunna, ba wata tsohuwa ma da za ta yi sallah illa sa'alatillah an yasqiya min audin nabi alaihi salatu wasalam, sai in ta gama sallah face sai ta daga hannu ta ce ya Allah ka shayar da ni daga tafkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ranar kiyama. Kenan akwai tafkin ko babu? Tsofaffi ma sun yi sallah ne sun roƙi Allah ka sa mu sha ruwan tafkin manzon Allah. ولقد زل أنس بن مالك يعيش مع ذكر رسول الله صلى الله وسلم عليه ممتدا به الحياة. يا راي صور رايوا yana ambatan manzon Allah, yana tuna manzon Allah, shi kullun tuna manzon Allah ake, ba wai sai shekara ba ka fito ka ce yau ranar tuna manzon Allah, a'a shi manzon Allah kullun cikin ranar tuna shi. In dai kaunar annabi za ka yi, to ya kamata yadda kake nuna ta duk shekara ya zama duk wata a yi zagaye ka nuna kana kaunar annabi, ya zama duk sati ka zagaya kana kaunar annabi, ya zama duk kullun sai ka yi zagayen nuna kaunar annabi, ya zama duk awa sai ka yi zagayen nuna kaunar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba wai kawai ka zauna sai shekara ne za ka zo kai biki kai abinci kai kaza ka ce wai yau ne kake nuna kana kaunar annabi. In dai manzo Allah ne girman shi ya wuce haka, kamata yi kullun kana cikin kaunar manzo Allah. Yasa ahlus sunna suka ce kaunar manzon Allah shine duk abin da yace kai abin da yace ka bari shine kaunar. Ana fahimta dai. Fakana shadidan ba'da yawm liqa'i, ya kasance yana tsananin murna ranar da ya haɗu da manzon Allah. Safiyar dam'ati ala yawm firaqihi, kuma yana tawaye ranar da manzon Allah ya bar duniya. Ranar da aka ce manzon Allah ya bar duniya murna ba kuka yayi, domin 12 ga watan Rabiul Awwal shine ranar da manzon a wannan ranar aka duba, aka juya, aka jirkita, aka kalla, aka bude na Aisha ta girgiza ta bude manzon Allah da ce ba kuma a cire rai daga yau ba a ƙara ganin nan. A wannan ranar 12 ga watan Rabi kowa kuka ya dinga yi,
yau manzon Allah ya bar duniya. Umar da ya rude ya fita hayyacinsa ya cire takobi ya ce duk wanda ya kuskure ya ce ya mutu sai na kashe shi, ba mutuwa ya zai gana da Allah, yana nan dawowa bayan kwana 40. Ya tsaya yana tsuma'a yana zuba, ya tsaya ya tsara kowa. Aka zo aka je aka kira gaya ma Abubakar ga halin da ake ciki, ya zo ya wuce ya shiga masallacin ya fita ya je shiga ɗakin manzo Allah, ɗakin iyarsa na Aisha ce ina yake, aka nuna mai ya kalla manzo Allah, ya kalla ya bude ya tabbatar ya fashe da kuka ya ce sadda kana da rai kana da kamshi, yau da ka mutu ma kamshin dare-dare da wani. Ya fito suka je kusa da shi suka ce yadda Umar ya firgice in ka ce ya mutu kashe ka sai ya ce ku ya hau mumbarin manzon Allah har kolon ruwa. Abubakar ya tsaya ya ce godiya ta tabbata ga Allah, shi kadai ake bauta mawa, sarki yana gare shi, bai haifa ba bai haifu kuma ba a haife shi ba. Ya ce duk wanda ya bauta ma Allah, Allah bai taɓa mutuwa, rayayye ne bai mutuwa. Duk wanda yake bauta ma annabi Muhammad ya ce yau sai kam annabi Muhammad ya mutu ya bar duniya, domin ba kowa bane shi illa rasulun qad khalat min qablihi rusul aw in mata. yace in yau annabin ya mutu in kalabtum ala aqabikum yau za ku daina addini shikenan kun bar musulunci. Yana faɗa sahabbai suka juya suka kalla Umar suka ce tunda ya ce annabi ya mutu zai kashe Abubakar din. In suka ga Umar ya yadda ta ko ba hannunsa ya fashe da kuka ya ce yau kamar ni ne ban taɓa jin ayar nan ba. Ya ce na yadda cewa yau ayar nan ta soka. Ya ce na san ayar amma na rude na kasa fahimta sai da ka karanta. Ya ce ku ya haƙuri na yadda ya mutu rudewa ne ku yabe mu. Ranar Madina ba wanda ya iya komawa gida, ba wanda ya iya cin abinci. Kai kuma ranar 12 ga wata ran da ba wanda ya iya cin abinci ya komawa gida. Yau kai kuma ranar 12 ga wata ne ka zo kai abinci kai murna kai sabon dinki ka fito kana ta tsalle-tsalle. San wani irin ba san meye ne ba kuma wannan. Allah ka gane da mu. Don haka harisan a nan gabar kuma ka sani duk duniya ba wanda ya san a wata rana aka fi maza Allah, dukkin tace ake yi. Amma sanin asalin hakikanin ranar da aka fi maza Allah an yi sabani. Wasu ma suna ganin ba wata Rabiul Awwal bane, a cikin Ramadana ne aka fi manzon Allah, saboda girma da darajar manzon Allah ya cancanci ya zo a cikin wata mai daraja, watan da Alƙur'ani ya zo a watan da Allah ya kawo manzon Allah Ramadana. Haka wasu suke kallo ba. Amma 12 ga wannan watan na Rabiul Awwal duk duniya an yi tufaki ranar yau. Farisan ala mutaba'atihi Anas dan Malik mai kwaɗayi ne wurin bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wurin bin ayyukansa da maganganunsa. Yuhibbu ma ahabba, yana son abin da manzon Allah yake so, ya karawa ma kan duk abin da manzon Allah yake kama shi ma yana kamansa. Wa kana aksara ma yasbiru min ayyamihi yawman, babu ranakun da Anas ya fi kauna ya ambata irin ranakun biyu a rayuwarsa. Yau malikani ranar da ya haɗu manzon Allah awwal marra, ranar haɗin farko, wa yau mufarakatihi lahu akhir marra, da ranar da suka rabu da manzon Allah na ƙarshe. Ranar nan guda biyu babu kamar su ba a wurin Anas. Ana ganewa? Na'am. Fa idza zakara al-yawm al-awwal, idan Anas dan Malik ya ambaci ranar farko da suka haɗu manzon Allah sa'ida bihi wa tasha wa idza fatara lahu al-yawm al-thani, in ya ambaci ranar farko ya murna ya farin ciki. In ya ambaci ya bada labarin ranar da manzon Allah ya bar duniya rana ta biyu, in ta haba wa baka sai ya fashe da kuka. Wa abaka man aulahu minan nas, duk wanda suke wurin sai su ta kuka. Wa kasiran ma kana yakul, so da yawa Anas yana cewa laqad ra'aytu an-nabiyya alayhi salatu wassalam yawma dakhala alaina, na ga manzon Allah ranar da ya shigo wurin mu, wa ra'aytuhu yawma qubida minna, kuma ranar da aka dauki rayuwarsa ina kallon sa. Falam ara yawmaini yushbihuma bal biha bihima, dan taba ganin ranaku da suke kama da wannan ranar ba. Fa fi yawmi dukhulil madina, ranar da annabi shiga madina, aba fiya kullu shay'in, ana sace komai sai da ya haske a garin. Wa fi yawmi allazi awshaka fihi, ranar da annabi ya tafi an yamdiya ila jiwari rabbihi, da ya tafi wurin ubangijinsa, azlama fiya kullu shay'in, komai sai da ya baki ya baki irin a garin madina. Wa kana akhiru nazartuha ilay, kalluna na ƙarshe da na yi manzon Allah yawmal isnai, ranar litinin. Ina kushifati sattara, ranar da muka taru a masallaci muna tunanin wa zai mana sallah, wa zai mana sallah. Aka ce an kira sallah ba ga tuwar manzon Allah ba, ranar litinin ne.
Anas ya ce a wannan ranar mun yi sahu tagan masallacin yana kallon ɗakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An cika masallacin ana ta kallo a ga ta inda annabi zai shigo. Labari ya zo shikenan sai aka yaye aka ce labari annabi zai iya zuwa masallaci ba. Anas ya ce da muka ji wannan labarin aka ce yau manzon Allah ba zai iya fitowa ba. Kushifati sattara an hujrati sai annabi ce ku yaye min labule domin da kallon mutanen da za su yi sallar nan su gane cewa sallah ne da ni da su yau ta kare ba su ƙara gani na wurin sallar su. Aka yaya a masu labule ana yayewa haka aka ɗago manzon Allah aka rungumo shi aka ɗago shi ya ɗago ta taga su kuma sabon duk suna masallaci. Aka ce Abubakar ya sallah ya shiga yana sallah sabon suka lura ga annabi yana da kansu kamar duk sai aka daina magana sallah har mai sallah gaba ɗaya sai aka kashe kuka kowa yana kallon manzon Allah ta windo. Da ya gani sun taho gaba ɗayansu ba su san da suke tahowa wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Fara'aitu wajahu ana sai ce sai naga fuskar manzon Allah ka annahu waraqatun mushafin sai naga fuskar sa kamar faran takarda ne aka liƙa a fuskar sa domin haske take fuskar fari bat. Wa kana nasu yawma idhin wuqufan khalfa Abi Bakarin ranan mutane suna tsaya bayan Abubakar yanzu na ilai suna kallon manzon Allah. Ana sallah mu bar sallan ne mu ruga mu rungumi abun mu ci gaba da sallan ne kai wa kadu an yaqribu a lokacin sun kusa ma su sallama sallan su daina yin sallah. Fa ashara ilaihim Abubakar an isbutu Abubakar sai musu nuni mu ya hakuri dukan mu ci gaba da sallan nan. Annabi yana kallon su shi babu ba abin da yake ya magana ta kare komai a tsaya na kallon su ko yana kallon su suna sallah ce a daga shi aka nuna a shi aka tallaba shi ya kalle su. Abubakar ce mu ci gaba da sallah. Ana sace wannan ganin da na daga kai na kalle shi ana sace ranar litinin ne ba na mantuwa shine gani na karshe da manzon Allah ya labulan nan da aka yi ce wannan ganin da karshe. ثم توفي الرسول عليه الصلاة والسلام في آخر ذلك اليوم. Bayan mun gama sallah kowa ya yi tagumi a bakin gari kowa ya yi zugudi ana sace sai ga labari aka zo aka ce mana ganin nan da kuka yi manzon Allah ya mutu yau ranar litinin ka ce ya mutu. Fama nazarna manzaran kana a'jaba ilaina min wazi yace ban taba ganin abinda in na kalla yake ba ni sha'awar ita kallon gani ba irin fuskarsa ina ware na mutura lokacin karkaba da su sashe wani ranar da muka je muna sa mai ƙasa aka ji aka rufe manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wala qad da'a rasulullahi sallallahu alaihi wasallam li Anas bin Malik aksara min marra. To kafin manzo Allah ba duniya yayi ma Anas addu'a sama da su daya wa kana min du'a'ihi daga cikin addu'ar da manzo Allah yake yi ma Anas yana cewa Allahumma ya Allah usukum malan ka azurta shi da dukiya wa waladan Allah ka azurta shi da ɗa wa ƴaƴa wa barik lahu Allah ka mai albarka wa qad istajaba Allah subhanahu du'a nabiyyi alaihi salatu wassalam. Hakika Allah ya amsa addu'ar annabinsa wa kana Anas aksara ansar malan in dai mutanen Madina ne a garin Madina Anas ya kowa kuɗi ba mai addu'a Allah ba shi dukiya ba wa awfarahum zurriya kuma ya fi kowa yawan ƴaƴa hatta inda kura amin auladihi wa hafadatihi ma yazidu ala al-mi'a sai da ga ƴaƴansa ya burna sama da ɗa 100 ɗa ya mutu a kai abin da sai da ya burna sai ya irga ba wannan ɗana har sama da mutum banda wanda ya mutu ya bari wanda ya burna kaga ya samu ƴaƴa ko annabi ma addu'a ai ka gama wa qad barakallahu lahu fi umrihi kuma a addu'ar da ya mai Allah ya rayuwarsa shekarun sa tsawo sai da ya rayuwa a ta asha karnan kamila sai da ya karni ɗaya cikakke sama da shekara 100 ya rayu a duniya wa fawqahu 3 sanawat da kuma shekara 100 har da uku wa kana Anas ridwanullahi alaihi shadidar raja li shafa'ati nabi sallallahu alaihi wasallam. Anas ya kasance mai tsananin sa ran annabi yana kwatanyin ceton manzon Allah yawmal qiyama a ranar alkiyama fa kasira ma kana yusu cewa ma Anas cewa yake inni la arju an alqa rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fi yawmil qiyama fa aqulu lahu na kasance ina san in haɗu da manzon Allah a ranar alkiyama in cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ina kaunar in ga annabi
domin ma ya je samu za Allah ce ai na samu haɗu in mun bai duniya ba mu ƙara addu'a annabi ce ka same ni wurin shan ruwa alkausara in an je shan ruwa alkausara ka ga nan wurin annabi ce ka diba wurin sai in na duba ga ban ganka fa yace in ka duba ni baka ganka baka duba na a wurin da ake hawa sirati domin a wurin da ake hawa sirati al'umma ta suna bukata domin idan je in tsaya wurin duk wani wanda yake al'umma na yana tare da ni zan tsaya wurin ina bashi support ina ƙara moral ya hawo taho in samu da mutane na su tsallake wurin nan yace in na duba ka nan ban ganka ba fa yace in baka ganda a nan ba to ka je wurin da za a saukar da mizanin da za a auna ayyukan bayi domin ana saukar da mizani duk wanda ya ga halittar nan shi kenan inda ana sauran mutuwa da mutum zai mutu dan ya san ba yadda za a yi tsira a lahira abin da zai zo kwayar zarra za a sa na aiki kwayar zarra da baka gani wannan mizanin in an sa zai ganta zai auna ta yace in baka ganda ba a nan wurin yace ka duba na nan ya Rasulullah in ban ganka a nan ba fa dan ni so nake in ganka akwai magana da nake so in gaya ma yace in baka gani wurin kausara ba baka gani wurin sirati ba baka gani wurin mizani ba maza Allah ce wannan wuraren ku ga mutum a wurin kare ne na ana sai ce so nake in na haɗu da shi in ce mai ya Rasulullah in je ce ya manzon Allah inni hadha huwaini muka hunaisu ce ya manzon Allah mai magana ba wani bane Anas ne mai ma hidima a duniya ce wannan magana ita zan gaya ba kaga ko ya gaya manzon Allah wannan magana annabi zai bashi walan mamari da Anas bin Malik yayin da Anas dan Malik ya ciwo ya zo mutuwa maradal maut a ciwon mutuwa kala da ahlihi ayyansa suka zo da iyali suka ce musu laqinuni la ilaha illallah muhammadur rasulullah sai in kun ga ciwo yayi zafi in na gigice na rikice mu yi kokari ku sa mun la ilaha illallah na mutu da ita ku dinga yawaita la ilaha illallah ka dan uwan ku zai mutu ya jama'a ku daina sai mutu a gaban shi ku gaba shi la ilaha illallah ya samu ya tafi da kalma ana sai ce ku bani wannan kalma sun mazalla ya kulu ha hatta mata haka nan da yazo mutuwa suna cewa la ilaha illallah shi ma yana la ilaha illallah haka nan bai bushe ba yana maimaita ta har ya mutu wa qad awsa bi usiyati safiratin kanat li rasulillah sallallahu alaihi wasallam da zai mutu yace kun ga wannan ɗan sanda suka ce yace sandar annabi ke rike ta da hannuna da nashi yace Anas na baka yace tunda ya bani wannan sandar ina so in tafi lahira da ita in na mutu kusa sandar a tare a wurin ciki na sai kusa da kafani kulle ni tare da sandar ku kai ni tare da sandar manzon Allah da tafi lahira da ita da ya mutu yayin wannan wasiya bi an tudfana ma abu a rufe shi tare da wannan sanda wa wubi al bayna jambayhi wa kamisi da aka sa tsakanin kasa da kayansa li Anas bin Malik al-Ansari kai muna mataya Anas dan Malik murna mutumin Madina alama asbagahu Allah alaihi min khairi da abinda Allah ya sa ya dora shi akai na alkhairi muna taya shi murna da samun wannan alkhairi faqad asha fi kanat ar-rasul al-a'zam sallallahu alaihi wasallam 10 sanawati kamilatin ya rayu yana manzon Allah hidima shekara 10 fa kana salisa isnayn fi riwayat hadisihi ya kasance shine na uku a wurin yawan hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam in ka dauki Abu Huraira ka dauki Abdullahi dan Umar to na uku sai ka ce Anas dan Malik shine na uku a yawan hadisi wa jazallahu wa ummuhu al-umaysa muna roƙon Allah ya saka mashi da alkhairi da shi da mahaifiyarsa Umaysa'u ya saka musu da alkhairi da sauran musulmi gabaki daya wannan shine a ƙarshen tarihin Anas dan Malik muna roƙon Allah ya sa albarka a cikin abubuwan da muka fara daidai wanda muka kuskure Allah ya fi mana ko da kawai haza wa sallallahu alaihi wa sallam